Aku mai bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Abunda na fada zan jaddada, yara manyan mu da tije duka zan harhada. Ba mu da kishin kanmu, mu muke raina kanmu, ba al'ada bace mutunci har da addinin mu. Allah ya yi sana, don abin ya cutar da zuciyana. An samu ciwon da ya fi taba dukiyana. Yana da kyau mu saya mu tina ka kwana, mu fito kanmu da kwarkwatanmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu. Amma kowa ya shiru, da ta siyasa ake da tinin mu ta taru. Mu yi ta ihu billahi kaman kaddangaru, amma an taba addinin Allah mun yi shiru. Idan ba za ku yi magana ba ni kam na gaji, na fito in yi bayani don duniya ta ji. Ni kadai gefe na ba mai ba namiji, zuciya ta hana an tsaya neman agaji. Kan addinin Allah ban ki ba in yi damage. Gargadi ku yi addini ku bi namu, akan me kuma kuke sace yaran mu? Ko so kuke hankali ya tashi, ko kuma so kuke wani ya rasa ran shi? Fada dauna fada abun ne da ban haushi. Musulmin kwarai dole a yau ya nuna kishi. Za a zauna lafiya inda yayan su ne, ko kuma suna tunanin cewa muna tsoron su ne? Ko da yake laifin manyan yankin mu ne, naka shi ke ba da kai wannan zancen haka ne. Banda haka gani kuda za a yi mana haka ne? Aku mai bakin magana a yau, mana zo na yi magana a yau, magana a yau ne magana.